Shirinmu na yau Laraba 31 ga watan Agusta shekara ta 2022. Mutane 115 sun rasa ransu, 73,379 sun rasa gidajensu da yilin ambaliyar ruwa a jihohi 22 da Abuja. Sulhu a birnin London. Wani jami'in diplomasiya ya ceceki Wike a Tiku, Tinubu da sauransu. Hukumar kula da jiragen sama ta yi barazanar dakatar da wasu jirage da yilin bashin naira biliyan 24.3. Najeriya za ta daina shigo da fetur daga shekarar 2023, in ji mai laikiyari shugaban nnpc ta shiga yarjejeniya da matataran man dangote na shekara 20. Mutane da dama na cikin wani gini da ya rushe a birnin Kano. Zuwa yanzu an iya ceto mutane 4. Ya kamata mu samo bakin zaren yajin aikin malaman jami'a, in ji mataimakin shugaban kasa Osibajo. 'Yan Najeriya za su yabe mu a cikin waɗannan watanni 6, Buhari ya faɗa wa gwamnoni. Sai jaridar mu ta gaba, jaridar The Nation. Kotu ta yi watsi da ƙarar da Sunday Oboho ya shigar da hukumar DSS na neman sai ta biya shi naira biliyan 20. Babu wata rigima tsakanin Tinubu da shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu akan kwamitin zaɓe, in ji APC. Bankin Fidelity ya samu sahalewar CBN wajen siyan bankin Union Bank da ke Ingila. Wike ya gaɗi makarfi da sauransu kan rikicin PDP. Kotu ta yi watsi da belin Abba Kyari. Wata hukuma na bin kamfanonin jiragen sama bashin dala miliyan 7 da naira biliyan 42. Ba zan tsawo baki a cikin zaben shekara mai zuwa ba, in ji Buhari. Ya kamata ku sake tunani kan abin da kuka zartar. Gwamnatin tarayya ta faɗa ƙungiyar malaman jami'o'i. Ministan ilimi ya ce mun cika musu duk wasu bukatunsu. Hukumar NUC mai kula da jami'o'i za ta zauna shugabannin jami'o'i sati mai zuwa. Sai jaridar mu ta ƙarshe, jaridar Punch. Likitoci 668 ne suka tsere daga Najeriya zuwa Ingila a mulkin Buhari. Kuɗin shiga ta ɓangaren mai ya ragu da kaso 29 cikin 100, wanda hakan ya sanya ya dawo naira biliyan 790, in ji bankin CBN. Tinubu na neman goyon bayan Goodluck Jonathan a daidai lokacin da APC ke musun da cewa akwai rikicin cikin gida a jam'iyyar. Sojoji sun kashe ɗan ta'adda sannan sun kama guda 3. 'Yan daba sun shiga wata unguwa a Legas inda suka yi wa 'yan unguwar kwace. Wasu masoya waɗanda ɗaliban jami'a ne sun rasa ransu a wani kogi a jihar Kwara. Da haka muka kamo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwa ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.